gode akwai Allah. Suna da matasa suna da zuciya alhaji dan kwari da wakiyawa. Tsakanin mu da su da godiya alhaji dan su mai roƙo ya gode. Kare an gari kamar wani birni. Ya ce alhaji ya bai ban ganga mai jan halitta alhaji ya bai ban mai bi tsakanin mu da ku da godiya hayya kullum fulatuna alhaji ya kullum dukwara alhaji ya kullum kwala ina awali mai tagwayen mata alhaji ya kullum rabiu kai magana alhaji ya kullum rabiu alhaji ya kullum tsada ne tana ba alhaji da shi mai roƙo Allah ya sa ka kai danganta alhaji ya kullum rabiu akwai yin mai yar fage a takardar masa alhaji umaru Lola Haji Ahmad Mandiya na gode. kai nake bi dan mamma kai nake saurare Kai Amaraja Kadiya na gode. Alheri ya ana dubu. Uwar Fauziya. Rashi ya ana dubu. alhaji ya hana su kuma Allah ya baka ya dawo da Rajan faya kanko. da yin mai yar fage ka soma da alhaji umaru alheri jarin hanza yan mishin da uwa tabani zanne tabali don nago alhaji ya fara da yan mushin Allah ka baka yadda nera kai yan mushin kai nera kai yan mushin kai nera kai alhaji ya fara ya ga wannan alhaji ne kuma rokin alhaji ya fara ake yake dan mamma ba kaje ila shi ya baka ya riga ya maki alhaji ya da tsafta alhaji aladin dauta jama'a kawai ta zuga mai turi ne alhaji ya gaban nasiru hinti akwai alhaji ya jin bayar bayan basoma mai yarfa ya kanko lamiye akwai alhaji ya habiba ta zariya ta zariya na goyi ta zariya biyu yar mamman mata da dan mamman kai wannan mamman ne da mata mamman alhaji ya yarkan wannan mamman Kalagiya da namin dutse. Kalagiya da namin dutse ya kanwa. alhaji ya yarkan wannan Aba da ta kuma da tsara. alhaji ya arsila yar mutumanu Alhaji ya alfini yar Usman. da Ahmadu Mandiya Ahmadu Mandiya na gode. Ana mi jebi a jere layi ke da wannan mamman ba sunan da. Lamije. Jebi ka jebi, jebi ka jebi.
alhaji ya yi hana su doguwa ya ta ke kuma bayan ya hana su doguwa akwai alhaji salmanu aje da ɗan ado da magajin sulemani kan babban gida ganin jibrani Don babban gida kanin Ibrahim. Baba. Da godiya da kanun mu da godiya da kanun mu Alhaji Ibrahim Geza. Allah ya kora sauki. Namijin makorin maza. Ibrahim Geza na gode. a gidan mama mai ba da tuwo Allah ya baka yarda alhaji Ibrahim wada he alhaji Ibrahim wada he dan haji kan salatu bawa mace tuwo kenan dan mamman karkata ya tsada gara haka gara ya tsaba bawa mace tuwo karkata ya tsada gara Allah ya wada Da na je gidan nama na ci na goshi. gidan ma ne Ban ci tuwo ba sosai sai nama Ibrahim Mazayen. sarkin tuwo uban masu tuwo sarkin tuwo uban masu tuwo sarkin kyauta uban gidan masu ba da abun Namiji makorin maza dutse. sarkin kyauta uban gidan mai karba uban alhaji da tuni mai roƙo daga Dan ahiri kan mahalar Ibrahim mai tuwon wahala. Ibrahim mai tuwo kake Ado a cito. mai gidan mutum wada ne Haji Salman Fedada. Dan Haruna magajin Suleiman. babban gida karin Ibrahim dan babban gida karin Ibrahim alhaji Salmanu ajeji dan babban gida karin Ibrahim ya hada shawara da alhaji Ibrahim mai tuwo dan mutum wada ne Ibrahim mai tuwo wada ya Allah ya baka ya fara mai bada tuwo mai kyauta uban gidan mai karba tsakanina da shi da godiya ne alhaji da kan roƙo Shiga mutane ya fi shiga shanu in ba naka ba ne. to ai tsari ya idan ba ta ka bace tsakaninka da kai ne ta ko ka kore ta ko Ka hanka zai huda ka. don Allah ya yarda dan mama Saniya in ba ta ka bace. Kafanta zai huda ka. ya kace da alhaji dan talatu ya kace da Ban alhaji talatu na abba na gode. madalla Na bagareji. ake shi da ina zuwa ne kyauta Ban talatu na bagareji. alhaji dan talatu na alhaji abba gareji duniya Na ta bari mandiya mahadalla. ka batar Alhaji Umaru. ha Na amma mahadalla. ka batar kudi alhaji amara na kabiru gwabbaja Alhaji Kabiru Gwambaja na gode. ka kyau dan mamma ni ma godiya nake alhaji da turu ina godiya da arziki Masoyi Habibi. Alhaji na gode Kano Jija. mara mai bada tuwa Yau Jija. Gobe Kano. Habibu Landam. ina alhaji musa mai takara Alhaji Musa mai tangaran na gode. Alhaji Ali mai kwanon. Godiya nake na gode mai hali ba zai fata. alhaji musa mai tangaran da alhaji ali mai kwanika Alhaji Ali mai kwanon na gode. ake ka dan mamma ake ka dan mamma duniya ba ta auren rago alhaji ali mai kwanoni sun da alhaji musa mai tangaran Masarar Alhaji Musa mai tangaran madalla. a gidan su babar na bare domin su nuna suna kaunar ka dan mamma kai da jama'ar ka Ya nasu zuwa
sani a daula. ai jama'a yace ma dai nan Alhaji ya hawa mai hali. ina zuwa bayan kaji alhaji ya hawa mai hali sai alhaji ya hawa bayaniyar Ahmadu Jika Kana ji da kuma ta bani fulani Hawwa'u ta ba za ka manta ba dan mamma wadda ka kilayi ba ko dai ba zan manta ba ta ba ni kujera ta sake ba ni fulani Hawwa'u. Allah ya saka mata da alheri Allah ya saka mata da alheri Allah ya saka mata da alheri Allah ya kan mai ba Alhaji ya kama irin zagiya da nauyin zuci. alhaji ya ce da shi a kan ma Fatar Ahmadu uwar Ahmadu na bo. Ahmadu kuma ma da kama sai ka ce Jebi lami. Cin mai yarfa ya kan toma. alhaji ya da Zariya yar mamma. cikin bayar fage kan toma da ta zari da yar mamma sai alhaji ya haɓin garba Alhaji ya ladin dabta na gode. na ɗanka Hadi ya talatu mai takalma. ka san alhaji ya Wala ba da alhaji ya talatu mai takalma talatu uwa uku. da kyau da mamma Allah ya saka mata da alheri Ka raba ta bani. ga Matar gidan manir na gode. Talatu mai takalma. sai ku ya dan mamma ji kadida ya san halin da ya san gore da dan mamaki kan galadi ma karshe ya sa na ta kare kwangwar sa ne wasu mai an wajen wajen wanda masu wakuwar Ibrahim sannan da ma kara kano idan ki ba shi sai ya maganin bari kanan wajawa idan kare kan bari na bare bari ya kare ya tura a ruwa koma gida kai wa iyali kanana kuwar yan yawo inda ba inda ba ba inda ba inda gangan ba Sama gida na nudu. kama shi mai kan yawo kan kira Iya maza mai nuna samari. yaro ba ya Ba dauka kawai ta sanu garma. Uwar rufi. ake wani ba wani bane dan mamma ina ji kai suke saurari Ma ban shi ba ya gama daidai ba. Allah kiyaye mu Aliya da ta mai fitari. Ana zuwa mai ban tsoro. Wai ma abincin wasan yaro wanda ya ja. babu tama babu sauran ta mata karamin makeri ya rafka kan Ba kawai ta sanu garma. Ana zuwa mai ɗanyen baka mata dodo ta ma. aljanin ma fitin dodo ne harba da kashe kalwa